Nakasa ba kasawa ba ce, kashi na farko. Asalinsu Fulanin Dukku ne na jihar Gombe. Dukku wani yanki ne daga yankunan Gombe wanda ya kasance yankin Fulani ne masu tsananin kyau. Uwa uba Fulani ne masu fafutukar neman ilimi na a rabu da boko. Al'ummar Dukku sun yi fice da zarra a wannan sashen, shi ya sa ko a ina a cikin mutane suke masu daraja ne da kamala. Malam Ahmadu shi ne kaka ga su Saifuddin. Malam Ahmadu asalin Bafulatanin ne gaba da baya. Nan ne tushensa, iyaye da kakanni, babban malamin da babu kamar shi a faɗin Dukku a wancan lokacin. Mafi akasari yaran garin a wurin shi suke karatu, don yana da tsangaya mai girma, sai dai shi ba ya tara almajirai. Kowa ya zo ya yi karatu, kana in an tashi ya koma gida. Shi ya sa yaran unguwannin nesa ma suke zuwa karatu. Kamar yaran su Rinkiyo, Katafila Fada da nan Dugge. Kai wasu daga Shaɓewa ma suna zuwa makarantar, wannan ya sa ya shahara a cikin Dukku. Domin masarautar Dukku da kanta ma tana ji da shi, domin shi ne limamin masallacin Fada. Allah ya azurta shi da kadarorin filaye a cikin garin Dukku da tarin gonaki, wanda yawancinsu ya gaje su ne a wurin mahaifin shi, wanda su ne suka sari dajika a tsaunukan Dukku da kewaye, kasancewar wancan lokacin ba a sai da gonaki. Sai dai ka shiga daji ka sari fili ka gyara shi, shi kenan ya zama naka. Wahalarka ya mallaka maka shi. Malam Ahmadu yana da matarsa ɗaya mai suna Bintu, Allah ya azurta su da yara 3. Babban ɗansu sunan shi Muhammad Bello, shi ne mahaifin su Saifuddin, sai mai bi mishi Aliyu. Sai kuma autarsu Aisha, suna kiranta da Dada. Sun taso cikin haɗin kai da tausayin juna. Babu raini ko kaɗan, sai girmamawa da tausayawa. Ya yi wa yaran shi maza aure, Bello mahaifin su Saifuddin kenan, mutum ne mai mutunci da kamala. Yana da nutsuwa, shi ya sa aka haɗa shi aure da ɗiyar gwaggon shi mai suna Fatima, ana kiranta da Basiji. Yaranta su Saifuddin suna kiranta Ummi. Ummi kenan, wacce mahaifiyarta ƙanwar Malam Ahmadu ce. Ummi marainiya ce don rana ɗaya ta rasa iyayenta, sakamakon gobara da ya cinye su dare ɗaya, ita kuma lokacin an kai ta yaye gidan su kakanninsu, shi ya sa ta tsira. Ba nisa tsakanin nasu suka rasu, shi ya sa riƙonta ya dawo gidan Malam Ahmadu, kawunta kenan. Bello ya rayu da matsalar makarai a tare da shi, wanda yakan tashi time to time yana matuƙar wahalar da shi. Shi ya sa iyayen shi suka zaɓi a haɗa shi da Basiji, Ummi kenan. Ana ga tunda ‘yar uwar shi ce za ta yi haƙurin zama da shi. Bayan an gama yin komai na buƙatun hidimar aure, sannan aka yi auren Basiji da Bello. An yi biki lafiya an watse. Ranar da aka watse abokan Bello na shirin rako shi gidan shi, inda ya gina a cikin asalin family house ɗin nasu. Kawai sai suka same shi ya tona rami mai zurfi. Kana ya haɗa kararai ya shirga wuta da itatuwa, ya hura wuta wai zai faɗa ciki. Nan abokan shi Ashir da Hamisu suka kan shi da gudu suka kama shi. Sai fisgewa yake yi wai su bar shi zai faɗa cikin wutar. Yana mai ce musu wai a ƙasan wutan aljanna ce su bar shi ya faɗa ciki. Wannan abu ya tada hankalin ‘yan uwa da abokan arziki. A daren ranar Hamisu da Aliyu a gidan shi suka kwana, don in an bar shi zai kashe kansa, sabida makaran shi ne suka motso. Ƙanin shi Aliyu da Dada kuwa sai rarrashin amarya suke yi, wacce take ta kuka. To mafarin baƙin cikin Ummi kenan, tun ran da aka watse bikinta ta fara shiga taskon rayuwa, sabida daga ranar duk bayan wata 5 sai cutar Bello ta tashi. Wani lokacin ma yakan tashi sau 3 a shekara, sai dai alhamdulillahi abin ba ya sa shi duka ko faɗa. Sai dai yakan tashi tsakiyar dare ya yi ta yawo yana zagaye cikin garin Dukku. Kana duk inda ya samu masallaci sai ya tsaya ya yi sallah raka'a 2, sannan yana tafiya yana karatun Alƙur'ani da ƙarfi. Kafin gari ya waye sai muryar shi ta disashe. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen kashi na farko, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu. Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.